Barkanku da kasancewa tare da ni masu kallo da sauranmu, ina muku fatan alheri. To, wannan gargaɗi ne da kira tare da direbobi, musamman ma direbobinmu na ƙasar jamhuriyar Nijar. Kamar yadda kuka sani, a bana hukumar hasashen yanayi ta ba da rahoton cewa za a samu ambaliyar ruwa sosai, da yanda ko da ma already an riga an fara ganin sakamakon wannan bincike da aka gudanar na hasashen za a gudanar da ambaliyar ruwa sosai a ƙasarmu ta Nijar. Inda kafin yanzu ƙasarmu ta Nijar ruwa sun yi ɓanna sosai, sun kada gidaje da dama, kowa ya gani kuma an ga wannan alamu da aka bayyana. Kamar yadda kuke gani nan ga hanya ce ruwa suka tare, kamar yadda kuke gani, ku kalli yadda direban ga da ganganci ya shigo a ciki, ku kalla ku gani, kuna ganin yadda aka samu matsala. Ga nan kun ga mota ta faɗa cikin ƙurɗube, ta faɗa cikin rami, ta saki hanyarta. Babu ko shakka wannan direba ya yi da gangancin tuƙi. Kamar yadda kuke gani, abin da ya yi da ganganci ne. Menene da ganganci? Ya za ka isko ruwa suna gudu haka da mota ka ce ka biyo a cikinsu ka wuce, kai ma ka san za ka iya fuskantar matsala da ƙalubale. Sannan kuma da hukumominmu na Nijar, ya kamata wannan babbar hanya irin haka a ce a ƙarƙashinta babu wani wuri inda ruwa za su biyo su kurɗa su wuce, sai sun biyo saman hanya sun wuce. Kenan shi ma har yanzu wannan wani ƙalubale ne da rashin gyara da hukumominmu suke gudanarwa a ƙasarmu ta Nijar. Kenan ya kamata a ce jama'a sun mai da hankali, duk inda ka isko hanya ba ta da kyau, musamman direbobinmu, in ka isko hanya ba ta da kyau, ruwa suna gudana, ka isko matsala irin haka, ya kamata ka gara gefe ka yi zaman jiran ruwan nan har lokacin da Allah sa suka rage ƙarfi ko kuma suka rage wucewa, yannan ka samu ka wuce. In ta kai ta kawo ma ka koma inda ka fito, idan ya fi zama kusa gare ka, ka je ka kwano can daga bisani ka sake dawowa sabida gujewa matsala irin haka. Yanzu ga shi nan wagari yan waya, ka je ka faɗa a cikin ruwa, ka jefa motanka, daga ciki baka san wanda zai halaka ba, yannan kuma har haka zalika kai ma karan kanka ka halaka motarka. To kenan kun gani daga ciki idan ruwan suna da zurfi kuma mutum ya kasance bai iya ruwa, bai faɗa waɗanga ruwa, kenan kun ga za a iya fuskantar matsala irin haka har a samu hasarar rayuka. 'Yan uwa, ina mai kiran ku 'yan uwana 'yan Nijar gaba ɗaya. Kamar yadda kuka sani, hukumar hasashen yanayi ta ba da rahoton cewa bana za a samu zubar ruwan sama kamar da bakin ƙwarya a ƙasarmu ta Nijar. A dalilin haka, ina mai ba ku shawara ga 'yan uwana waɗanda suke zaune a cikin gida Nijar, duk inda kuke, ku haɗa ƙungiyoyinku, ku je ku dibi garinku inda kun san ruwa suna da matsala ba su wucewa, ku je ku gyara hanyoyin ruwa domin gujewa matsala.